aikin banza ka zo ganin gwamnati sai ka ce ka zo ganin Rima Tambara ha haka ake yi Mina Baba wallahi assalamu alaikum Mina furcin kuma cikin gida na ai hakuri ka san ba do me ka ka fadi ni so nake gwamnati nya abin da zan za a dinga fadi na a cikin kasar kasar ga ka kafa tarihi kenan yawa kamar su sarauniya mu yawa to ai yanzu babban abin da za ka yi ka kafa tarihi a cikin Niger hi ne to yawa wanne bene ne fi kowanne tsawo a cikin Niger eh to kaga da akwai yan nasar ishiru ka ce min radisson blue yawa dogon to yanzu kawai ka tafi saman radisson blue eh he kaje ƙarhe kawai ka duro ka ce kaka he kanka saboda Niger zakai suna ashe kai na azakai masoyina ne ashe makina ne kai ha ba gwamnati